Inan nan Allah ne ka zo yi nan gurin. Sai yace ai shi yayi nadama ne. Shi ya zo kawai shi tuba zai yi. Zai tuba ne. Shi ya gaji da wannan inuwar da ake masa. Kowa ya bude baki sai ya ce Allah ya tsine wa shedan. Yace ya gaji ya tuba zai yi. Sai shedan sai annabi Musa alaihi salam yace ki tafi ka zo mu guri. Duk barnar da kai da batar da mutane da kai da kaza da kaza da kai ka sa an bota wa gunki ka sa an yi kaza ka sa an yi kaza sannan ka zo ka ce wani duk ka ba mu guri to aka ce sai mala'ika Allah ta'ala ya aiko mala'ika aka ce a'a ka kira wasu mala'ika zai ka kore shi in ya ce zai tuba sai a karɓe shi mana amma da sharadi ya ce me ye sharadin aka ce masa sharadin shine annabi Adam ɗinka da kake kai masa sujjada to yanzu ka je kai masa in kai masa shikenan magana ta wuce sai ka karbi tubanka yace turdija ban masa sujjada ba ina rai ina da rai yana mutum sai da ya mutu ya zama gawa zan je kabarin sa yace ba za a yi ba kaga an ce kai kai Allah ta'ala ya ce kai kaza to zo ake kai alƙana yi shine da'a shine yanzu shi gashi an ce to yace wai tun da ina da rai ma bai yi sai yanzu ita shi kawai ba zai ba kawai da abin da zai faru ma gare ba ya goma ce ya shiga wuta din ya goma ce ya shiga wuta Allah ya kiyaye mu to wannan shine jarrabawa da dan adam yake ciki yana yi barna bai Allah ta'ala shi yake abu annabawa kaga sai mu bi su ko manzo Allah ta'ala da manzanni su suka ce abin imamai sai mu bi su kawai ko Allah ta'ala shi ne yake abin imam abin manzo sallallahu alaihi wa sallam bayan imam Ali kuma abin imam Hassan bayan imam Hassan abin imam Husaini wato wannan horon Allah ta'ala ne Allah ta'ala ne yace abi to babu wanda zai tsira in banda wanda ya bi din kuwa duk wanda bai bi ba to ya bata wannan ita ce jarrabawar fa ita ce jarrabawar da miliyoyin jama'a suka kasa ci labbaik ya husain labbaik ya husain labbaik ya husain labbaik ya azzak fil hayat al-dunya tamamu husaini amincin Allah ya tabbata da mu ji dadin bin su mu samu nutsuwar bin su idan da imaman shari'an nan suna yin sako ko suna yin rafkanuwa ko kuskure to wani sai ya ce ba zan bi su ba in aka ce me yasa sai ce a na sani ko abin da kace in bi su akai ko kuskure ne ma to ba sa kuskure an lura ba wato an ɗaukake mana su ne saboda su zama fes fes kawai biyu ne ya rage namu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijs ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera kadai ne inda Allah ta'ala kadai ne dama abinda Allah yake nufi ku ku ahli bayt shine fitar muku da kazanta ta zuhubi ta sabo wai da jira kun ka dira da tsarka ke ku daga kurakunai tsarki ba saka zama tsarka ka ku fes saboda abinci to idan ka ce ba za ka fi tsarki sai ke fes ba to wa za ka bi duk wanda za ka wuta tsarki ke ne fes ba saboda haka za ka fi karanta ne saboda mu raba kuma Allah ta'ala ya yi gaskiya idan ka kalli masu gaba da sai Imam Husaini kan dan Allah ba kazanta bane akwai kazanta da ta kai yanzu da dan Muawiya ta babu kazanta da ta kai yanzu da dan Muawiya ta kamar inda babu tsarkin da ya kai sai Imam Husaini to haka babu kazanta da ta kai sai Yazidu dan Muawiya ta farkon matsala in an lura da abin da nake ta kokarin na ce shi ne wato rabuwa biyu aka yi tsakanin masu cewa za su bi umarnin Allah ta'ala yana yi bari na bai ko wato ma kalittar janna wa ɗansa illa ya abu don da kuma waɗanda suke ganin kawai ba za a yi ba 'yan sharhula 'yan abu shaiɗan don a yi abin da aka ga dama
rabu biyu a lokacin kada kuma ta rabuwar nayi mana misali cewa tun lokacin annabi adam ko aka rabu tsakanin masu mabiyan annabi adam da mabiyan shi to haka aka dinkaye daga wannan annabi zuwa wannan annabi hakan annabi sallallahu alaihi wa sallam nan ma aka rabu tsakanin mabiyan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma mabiyan shi da lokacin imamu alama sai aka sake rabuwa biyu tsakanin mabiyan imamu ali da mabiyan shi da bana shayin da fada a kore na cewa wato duk waɗanda ba mabiya imamu ali bane to shedan suke bi wannan haka alamar yake bayan imamu ali wato ya zama na kan cewa ba jarabtaka a wannan lokacin imamin lokacinka me yayi abinda ya shi zaka yi na biyu kuma abinda imamu hassan yayi ba sulhu bane ba sulhu yayi ba ba sunansa sulhu ba wato abinda ya shi ne mataimaka ne bai samu ba da za a yaki azzalumai abinda ya faru kenan a sunnar Allah da annabawa idan Allah ya aiko annabi ko imami ba a sumi to idan mutane sun yadda za su taimake shi tunda wannan aikin da za a yi saboda amfanin kansu ne inna laha ganima ala alamina yanzu idan mutane suka tashi tsarin Allah ta'ala ya kafu adalci ya kafu Allah ne zai more ko su za su more ba su zai su za su more ko to a sunna ta Allah ta'ala idan Allah ya tashi annabi ko imami ma'asumi to idan mutane sun yadda sun daba masa sun taimake shi sai tsarin Allah ya kafu sai adalci ya kafu sai gaskiya ta kafu sai ta yi ƙarfi ta mamaye ko ina da ina idan kuma mutane ba su yadda su taimake shi ba sai wannan annabi ko wannan imamu sai ya koma gefe ya zauna ya ci gaba da yin wajibinsa ya kyale mutanen su karata an lura da wannan ko ka lura da kyau haka tarihin annabawa yake shi yasa za ka ga cewa duk annabin da Allah ya aiko daga annabin da mutane suka taimaka suka sa hannu suka taimaka masa gaskiya ta kafu sai annabin da mutane suka ki taimakawa ya yi iya inda zai yi shahada ya koma ga Allah ta'ala sun yi guda biyun nan haka suke da saboda haka sunnar Allah ta'ala idan mutane sun yi da za su taimaki annabin zamaninsu ko imamin zamaninsu ko mai tajiririn zamaninsu shi ke nan sai Allah ya amfani da su sai gaskiya ta tabbata sai ta amfana idan ba su yadda ba shi ke nan shi wannan annabi ko wannan imami din ko wannan mai tajiririn shi ya sauke wajibinsa su kuma su rayu rayuwa ta ƙasƙanci ta wulaƙanci a duniya ranar gobe kiyama kuma su gamu da azabar Allah ta imamu hasan abin da ya faru ke sai da ta kai hatta kwamandan sojojin imamu hasan imamu hasan ya samu labarin cewa an haɗa kai da shi har wasu daga cikin kwamandojin sojojin imamu hasan suna tura wa mu'awiya dan abu sufyan da wasiƙa suna cewa yanzu ba komai ya kammala idan kana so mu kawo masa hasan to za mu kawo masa shi ko a raye ko a mace sai rasa mataimaka duk wanda ya taba ya ce ya za a fita za a yi kaza za a ci sai a sha baki a ce gaskiya kaza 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 sai a ba shi kuzurori saboda haka sai ya ce da Muawiya to wai kai me kake so ne sai ya ce shi mulki yake so ne shi mulki ne sarauta ne kaga dama shi Muawiya yana alfahari ma yana cewa allowance wanda ake ba su lokacin manzon Allah wato akwai sahabban manzon Allah da suka yi shekaru da yawa suka tsufa saboda haka yanzu ba sa iya yin sana'a sahabban manzon Allah ne kuma to saboda haka a cikin baitul mali ana ba su wani abu saboda sarari to imamu ali yana ba su irin wannan abu sai imamu hasan ya sa wa mu'awiya da sharifin cewa to za ka ci gaba da ba su irin wannan abu sai ce ya ce daga cikin sharuɗan kuma wato ainihin ka daina kashe mabiyanmu waɗanda suka ce su ne shi a rabu daga cikin sharuɗan ya ce masa ka yadda cewa kuma
idan ka mutu ba za ka rika ba za ka rika kanka ba kafin ka mutu ha ba za ka rika kanka ba ko wani na ka kafin ka mutu shi ayyuka ya sa masa shuruɗa ne to amma abin ka kai shi shine na farko shi Muawiya wato bayan ya koma Sham sai ya tara jama'a yayi hutsuba yace wato zaki yayin mana alƙawari cewa hanyar akwai jarrabawa to tunda sun zo malam zaki yayi gaskiya bari mu je ko za mu kwashi shahada ka gane ai ko sai ka ga ana rubutun zuwa wanda ma baya zuwa program akai akai sai ya ce kai yau labarin fa da na samu akwai yiwuwar shahada bari na leƙa ko Allah zai cishe ni ko a gaba shi amma Muawiya da mutuwa ya dinka ba da tsoro sai ya ce in ya mutu to dole abu ɗansa gashi nan ɗan nasa kuma dama ɗan marisa ne ɗan kwaya ne ɗan nasa shi kuma yana zaune kawai in aka nuna shi kuma sai ya haka kawai an ce shi ba a biyu ya ce kuma duk wanda ya ƙi binsa sai ya ce to ga wannan yana nan shi kuma sai ya ce to a dogani sai suka tsorata ta gane ai ya firgita su sai suka firgita shi kenan to abinda Muawiya ya rinka yi kenan ya rinka bi gari gari yana tallan wannan tsinan nan ɗan nasa wannan tsinan nan ɗan nasa ya zai ɗan Muawiya ta wanda dan malaman musulunci sun yi ittifaki cewa tsinan ne in kana so ka duba duk littafin da ka sani na musulunci daga ciki ka duba tarihul khulafa na Suyuti za ka ga inda ya kawo tsinuwa ya tsine masa albarka ka gane aiko duk ka duba imamawar siyasa da duk wani littafi na musulunci za ka ga in banda 'yan tsirarun wahabiyawa wa'anda su kuma suna ganin ya musu dama su abokan gabar gidan manzon Allah ne saboda haka suna ganin cewa abinda Yazidi ya musu ya musu daidai saboda haka su suna yaban abin suna cewa sarkin mu'mini ne suna ce masa amirul mu'minina haka suke ce masa duk da cewa wato ainihin makashin jikokin manzon Allah ne duk da cewa ya kashe dubunnan musulmi duk da cewa ya rusa Ka'aba duk da cewa ya kashe sama da mutum 10,000 a cikin garin Madina ya yanka mutane har a masallacin Annabi duk da cewa wato ainihin mashayin giya ne dan marisa ne shi har kogin giya ma ake yi masa a haka rami a cika da giya wato ainihin sai ya daka tsalle kawai ya dura a ciki sai ya suma ki shaye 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 wanka sai ya suma sannan a tsamo shi yar a jefar da shi a gefe ina yan marisa ga babansu to shi haka yake yi duk da cewa shi mazinaci ne ya yi zina wato ainihin da ƙanwar uwarsa da yar uwarsa da matar ubansa da ƙannansa da yayyensa ko da kowa zina yake yi abinda tarihi ya tabbatar da mada Yazidi kenan amma duk da haka a wurin yan wahabiya suna ce masa amirul mu'minina kuma suna ganin cewa wajibi ne a yi masa da'a to da yake dama mutum yana tashi ne da shugaban tsaron gobe kiyama ko ba haka ba shi ke nan kaga sai su tashi tare da shi Allah ya tashi su tare da shi ko ba haka ba Madina Allah ya tsine masa albarka shi ne ya turo ya ce yana son ganin imamu Husaini sai imamu Husaini ya kira waɗansu daga cikin almajiransa ya ce to wannan mafarkacin wannan azalim ya ce wai yana son ganin ya ce to zan je amma dan na isan masa da wani saƙo akwai saƙon da nake so da isan masa don yi ya ce amma da ku za mu je idan muka je da ku ina son ku shirya ko mutum kaza ku shirya ya ce idan muka je zan shiga wurinsa muna tattaunawa idan kuka ina ɗaga muryata to ku shigo ciki ko ku kai mu kai haka ya mamu zai ne da ba da sarki ce ba ya ce da kuma ina ɗaga murya ku dano imamu Husaini ya shiga cikin izza ya shiga fadar wannan sarkin suka fara magana sarkin ya gaya masa cewa ai yanzu ni dan Muawiya ta
tun bayan mutuwar Muawiya ya nada shi shine yanzu sarki shine Khalifa shine wato ainihin jagora shine za a bi. Yace tur. Yace a yan dukkan nan za a bi shi ni ba zan bi shi ba. Yace misali la yubayiku mithlaka. Daga nan ne Imam Hussein ya tafi ya je wato ainihin kafa fuskarsa makwancin kakarsa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya shiga Rukmanto sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sallah raka'a biyu sannan ya fuskanci manzon Allah yana cewa amshin Allah ya tabbata a gare ka ya karka amshin Allah ya tabbata a gare ka ya karka Allah amshin Allah ya tabbata a gare ka ya karka Allah amshin Allah ya tabbata a gare ka ya karka Allah ta Allah ya karbi shi ya ce ka ga yanzu har ka yi shi ya rabu da Allah ya kuma tabbata ka ya ce wani nan a zalimin suna neman rufe jini ba sai da ke ya rasu da laye ka taba da cikin kasan cewa ina san aure kurma a rufi da kuma na yi alrubutu kasan cewa ina san karin kayan kogobe da kyakkyawan ba wanda nan ka hana kuma kashi ya rasu da laye wadda ta fita nan sun yi kasafi sun yi kwashe sun kwace mana matsayi sun kwace mana dukiyoyi ya rasu da laye kusa na zo rufe ne da wutar ba. Bye, don't